da sauka mujahidu haske gurub gai da kai muke. Barka da sauka mujahidu haske gurub gai da kai muke. Barka da sauka mujahidu haske gurub gai da kai muke. Sarkin da ya yi sama ya yi ƙasa alhayyu ya zil jalalati, dukkan buƙatar mu kai muke miƙa wa rabbul alamati. Taro salatin ka ba iyaka gunsa saifil fatilati, angon humaira da ramlatu mahmudi kai bariyati. Haske gurbi kai da kai muke. Alai da dukkan sahabatu sanya su ya rabbu kasatan, sai auliya dirginan nuhu a saka da su rabbu jimlatan. Shehun mutijjani jiyali da barhama gausul hakikatan, dauban gwarai shehu adamu da kalifa shak sani kafatan. Haske gurbi gai da kai muke. Ƙarshen mukamai da martaba labbai kiyana na fatima, magurar tikewa a kyautuka daga an biɗa gunta an gama. Bayin ki ne ga muna na mun duka ki dubo mu fatima, dukkan musibu da cutuka ku fitar da mu kar mu fanzama. Barka da sauka mujahidu haske gurbi gai da kai muke. Assalam ala ɗaha rahimun, gausun giyasun mu'allimun, zu izmahi mushabbahun, gatan ta'ala da duk alam. Kowa da komai da kai kaɗai ya fara ainurul hakikatan, nafsun musakar ta cin mana kyale muturbar ka dayiman. Haske gurbi kai da kai muke. Barkan ku dai ya masoya ɗahashin an tashi lafiya, ya hidima ya soyayya ya gajiyar maulidin jiya, ta zagayo kan watan da muke fatan ta riske mu lafiya, daga kanka hango ta can sama Allah da iko kamar jiya. Haske gurbi gai da kai. Kiriri a haye mu taka rawa dangi mu juya kamar haka, daɗi kashe ni yau maulidin Mahmudu ne mai garin baka, babban muradi a kota ina in ga yi taro kamar haka, kowa da kowa ya hallara dan shugaban anbiya duka. Haske gurbi gai da kai. Maza haji mai sai mu dauniya, babbar alama ta soyayya, hidima ake babu gajiya, in kayi kai ma amma biya. Duk wanda yayi dansa ya sani wallahi fili da gaibiya, ba ma da jamu akan haka dukkan mu 'ya'yan tijaniya. Haske gurbi gai da kai. Lale da kai annabin rahama dan sayyada na amina, babban mutum dan mutanen kirki dole mi maka jinjina, mi yabe ka har ma mu shirya liyafa mi ado duk da dinkuna, dan godiya gunsa mai dika sanadin ka kyautar da yayi mana dahe. Barka da sauka mujahidu haske gurbi gai da kai muke. Murna da saukar ka wajibi ne kan duk musulmi a duniya, mai kin hakan ko a gyara abu labin da shi je ka tambaya, shi yayi murnan zuwan mahabubillahi sau ɗaya a duniya, wai yau musulmi yake faɗin murnar ma'aiki haramiya. Haske gurbi gai da kai. Sai mai rabo za ya zo masa, ya rike shi har ma ya yi masa hidima cikin dukiya ta sa, sannan ya so a hali nasa. A cikin ma'aiki ake kura himma sai a tsere a hau bisa, miƙe na miƙe mu fansama in ko nazarce kana kasa. Haske gurbi gai da kai. Sai shugaba annabinmu Muhammadu walla sai mai rabo yake, sai inda yardarsa ya so bawa kana zai so shi ya rike, in ko ya juya wa bawa baya duk kira faduwa take, mai zai daga manna hankula tsarin fatin fil azal take. Haske gurbi gai da kai. Ya shugaba banda kai a halitta yau da wa za a dogara, samun ka dace yaban ka ibada san ka tsira a lahira, wa za ya kyale ka yayi ta waninka na jibi in banda shatara, manufa ta bautar ubangiji san ɗaha ne bani yin jira. Haske gurbi gai da kai. Maza kyala birga da ayyuka ba tabbaci in gaya maka, tsira kawai san da biyika ko babu tarin ibadika, kaunarsa ɗai ce take rana nan har da yau mulki yamdika, san ɗaha bai faduwa ƙasa, wa za ya ja mun akan haka shugaba. Barka da sauka mujahidu haske gurbi gai da kai muke. Haske gurbi kun abin ayaba na tabbata so ya sa haka, kauna da kishin ku ya birgen sai na faɗa kowa bai tika, ba ku ɗauki al'amarin mahabubillahi wasa ba ku dika, an ko muka yi don ka hamidu don nuna murnan zuwa naka.
haske gurbi gai da kai hasken ka ne shugaba da man kullun da kai mun ka tutiya kuma gashi yau kai kira mun amsa ba guda wanda ya tsaya haske gurbi ta cike ta batse ko ina in ka waiwaya murna da shauki kawai muke da ganin mu ma babu tambaya haske gurbi gai da kai muke Mastan yabo kan kasa aya ni ma sakan mun da dan biya duk dai da ka san ni ban iya aikin ku ne za mu kwaikwaya Lala Adam sun yabo kake na san ka aikin gaban jiya in dai yabo ne da kafiya ka zarce masta gwagwarmaya haske gurbi gai da kai muke wannan kasida da kai buwayi ya kai ta gun wanda kai masa ya maka sainin cikin masoyansa sai ya sanya ka hau bisa kana ya maka dari da magautan da ke shirin mama na gisa amin Adam har da kai duka har dukkanin mabiya da sa haske gurbi gai da kai na yi rubas dan da gai da masoya kalla ko da guda haka farko in sanyo ubala nauyi shugaba a haske gurbi duka ga ya haji sai ayuba cikin tafiyar ka sun taka tsaunuka roja yana kan sahu habu zakiri kai ya bare jiki duka ku raka ni in gai da musa ringi tun da ya kama mai maka man adalan wa da musa direba cikin ka sun tara sirrika wani ɗaha ya sake an doya shi ma anan yake ga abba mu labida yake man ali kaunar ka ya rike abba fure yau ta kai yake mai fada kam har yabo yake silawi sai rangaji yake shak shi ko sai murmushi yake malam me yayi ta kai yake hafiz ya ce gai da kai yake babba ya ma jinjina yake ga abdu bai ya bida yake sai ibbu ma shehu ya rike shi ma sarauta anan yake abba nuwai shin ina yake marra cikin dahaya dake abdullahi di ya rike yaya nuwizi ciki yake wai shimfilesa ina yake alishu masoyin kacir yake musa su tora ta kai yake bakin kama ga su nan birji kowa ya ce gai da kai yake mai ma yabo naka adamu masta fitus kuma a gausiya haske gurbi gai da kai muke barka da sauka mujahidu haske gurbi gai da kai muke barka da sauka mujahidu haske gurbi gai da kai muke barka da sauka mujahidu haske gurbi gai da kai muke haske gurbi gai da kai muke